na ku BNZ ne. Mata ta aure ke ce na cire ya zaki zo mu zaga duniya. Yan mata da batu na zo miki, wani sirri za na sanar miki. Zuciyata ta yaba miki, jiki da ruhi na mallaka miki. Komai wuya ni ba ni guje miki, ganki zan jure wa farmaki. Zana so ki faɗa na yi miki, tanadin kalaman so ne miki. Inda rai amarya zan ce miki, cikin gida na ki mini girki. Ni aguna babu kamar ki, kyanki ya kai ayyabanki. Kyakkyawa cike ni da ke mun dace, ni da ke zan kasance, dan da ke na amince. To dauki zo ban so ki sami ni, muryarki mai taushi zuba mini. Karki bar soyayya ta ce mini, ciwon jiki na ke ce magani. Na tsaya daga kanki a soyayya, yanki na da hali mai alkunya. Ki gado gadon tarbiya, yanki tamkar matan Saudiya. Babu shakka kin iya soyayya, ke na bai wa sarauta zinariya. Ni ina son ki ne da dalili, zana faɗi kowa ma ya ji. Kin tsaya mini zan yi bayani, kina da kyau kuma baki da reni. Shi yasa zan sanar kowa ya ji ni, kina da aji gashi kin wuce reni. Soyayya ce mahadin rayuwa, da ni da ke mun zama 'yan uwa. Inda ke bani da damuwa, da ke nake son mu rayuwa. Mata ta